yawa aikin nan na yau ma fa ni gaba ɗaya ma abin ma na gaji. Gaji ma fa bari zan dan huta dai kaɗan can wajen har zuwa anjuman nan. Kuma wannan ma ruwa ma take so ma kuma karen nan ma. Masu abincin nan ma ko za su zo ma yau kuwa? Zan gona dai har zuwa anjima dai dan huta wajen nan. Kai, bari ma dai dan miƙe kaɗan. Ayyo Allah. Ka zo ka neman mutum kai ta wahala kai ne nan Allah na cikin azumi ke ta wahala wannan dubai shi an bali zan ƙara matsa gaba an gani kai kunnan ne ma azumi kamar can ne fa lokacin ka a ran gurin ya halar da ne ko dai wani zan samu ne in samu da ya zai ƙara da wani yawa ya la wani sauki. Assalamu alaikum malam. Wa alaikum assalam. Ya ayyuka? Alhamdulillah. Ya gonar alhamdulillah. Wallahi gonar malam mu dai nake nema tun ɗazu nake ta yawo. Na san wurin fada amma yanzu kawai da yake ka san yanayin ƙauye kawai yanzu na zo abubuwan da suka canza. Wallahi tun ɗazu nake ta neman shi na wahala ni kuma zan iya wucewa ban gashi wurin saboda yau nake son malam kuma so nake kawai na gashi. Alhamdulillah kasan ku yan birni tun kun saba da sambo ku karanta. Wallahi daga batun da na zo ba wani sambo ɗin da daga ne kawai sai tafiya kawai nake ta. Ai malam mudi daga an yi haka ɗin nan. Ke ga yau sarkin noma ba ai malam mu da akwai shi da noma tunan nan ai na san shi a tun da dadewa sai za a yi za a yi kawai karaka ne kawai mu je oke to shi ke a gaga shi ke nan faɗo a zo da yayin zama yake ni a zo ke kawai Allah nan na yi nan kuma kuna saba zuwa wurin nan ba wai yau bane barkon zuwa nan ma tsaya mu gaisa ba ni kai wucewa zan yi saboda akwai aiki gora nan da nake rankin gona ke an samu da ke wacce ake ta salamu alaikum malam mudi da ka ganni fada bismillah ina zan zauna kai Allah mudi zargin nawa zanen birni wallahi kaje da zan zo ina dan nema wani bawan Allah dai kwatanta mu yace ce idan sawo ne gaba ce wani zan nuna min duk wurin na bata wallahi na kasa gane wallahi ga ma tun da safe na shiga wajen nan hai nace yau wajen nan lisa ta mai da aiki wannan noman ne gaba daya ma wai tsaya ni abin da nake ban mamaki ko ba tsoron nan gurin ne kai da shi da zai daji ne ba ya baka zuba da birni ba tsoro mutane dai to ai mu tsoro yanzu in ga maka me kace ma na tsoro ai ni abin da daji ne duk su haƙi fa nan ko ta ina kuma haka samu dama habbanci kake lafiya da baka tunanin irin namomin daji nan kuma ce zai yawa naman daji mu in ga maka naman daji kaga ni kakana ya gada wajen kakan shi Allah ya ba babana kuma ni sai ya bani Allah kaga aka ce maka zaki bauna kura biri duk wani naman daji da ka sani a duniyan nan yana gani na Allah zai ware da gudu na shi zamanin ni abin ya ba mamaki ma da na gani har bacci kake hankalin ka kwanta cikin nan daji kai in fara ma ni da kake gani ba karamin mafarauci bane Allah to ni din Najeriya gaba ɗaya Najeriya da kake gani ni in dai na shiga daji in dai namun daji na cikin daji
to kaman zaki ne a ce in ya ga sauran namun daji kan dole su kwanta to ni zaki ma ya gani ma ce maki ina wuni zaka wuce ni na zo to mu wuce kawai sai duk dai wannan abubuwan da kana da na ai ka bar ni kawai nan da kake gani ai sun mun ga tana ma wannan garama an ne namun daji sa tun bayo da ne da kai ka shiga to ni aljani ma tsoro na yake ji wannan da kan dai a ce da ya gani kawai da ina yi daidai in gaya maka kai ni in gana ma yanzu nan in bi iska but sama can in je in gama in dawo malam wuri zamana ƙaran me nake ji a nan wurin Yeah.